Assalamu alaikum, ba ku sauraro waka daga bakin Shamsu Sumaro wadda na rubuta wa Alhaji Shehu Muhammad Sunusi Ciroman Dutsa karkashin jam'iyyar AA wato Action Alliance. Domin neman karin bayani a tuntube mu akan number kamar haka 0806896948. A ci gaba da sauraro lafiya. Musamman dutse jagaiya cikin tafiyarsa ba cuta, a dutse da kyawa sai gurbizo ciro man dutse zanzaba. Musamman dutse jagaiya cikin tafiyarsa ba cuta, a dutse da kyawa sai gurbizo ciro man dutse zanzaba. Musamman dutse jagaiya cikin tafiyarsa ba cuta, a dutse da kyawa sai gurbizo ciro man dutse zanzaba. Allah gani abun roko, Allah shine abun bauta. Manzon Allah Habibullah shine gatan masallata. Allah ka tsare mu yin cuta, tsare mu sharar makafurta. Ni Shamsu Sumaro mai waƙe, Allah yayi mun fasahata. Da kallon muransa mun ga mu so ciro mu.